Goje. A ina za mu haɗu da su sai jan mu kake muna fitowa sirgugin daji. Mun kusa da mun ji muna karya ka suna nan mu za su jira ma na sani. Goje. Haram. Me dabba? Haram. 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 Nan ce matsayarmu. Kodin a nan za a haɗu. Shit. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Alba. Gida. Je kayan ka huta. Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo keta, haram ne in ka zalinta. Haram, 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 haram. Shegan sama ya dawo ƙasa. Mu na gaya ma ni ubanka ne wallahi akan harkan nan. Ni na gaya ma ni na yaye ka baka saka bitrain dina ba. Haram. Mara kunya ga ta nan a hannun yaron da kake ji da shi. Ita kake nema? Haram. Ka ganta nan. Ai na gaya ma. Tun daga ranar da ka kashe wacce nake so. To tun daga ranar na ɗau aniyar. Kai ma sai na tura ka inda ka tura ta. To yau ga ni ga sirki na. Dabba. Au. Za ka ja ne? Goje Isa. Na ja ɗan aikin ka goje. Kai mana aiki mai kyau goje. Na ji a raina wata rana za ka ci amana ta su. Haram. Wanda ya rene ka shi za ka ci amana wata rana. Duk wani gata nema a rayuwa, amma yau zan aike ka gurin wacce ka ji ka fara san. Wacce ta sanadiyar ta ka ci amana ta. Kai! Saurara. Na yi tunanin haka, shi yasa na tanaji wannan lokacin. Kai! Duk wani tanadinka da wani leƙe-leƙen sama da kake ba kowa. Yara na ne anan, saboda na san shage ne kai you are very smart. Bai fito ba ni ma sai da na shirya. Duka na sa an kashe su, yara na ne a sama. Mara kunya. Cool down, cool down. Ka gani? Wallahi ina sakin sa. Kata-kata zai da kai. Billahi Allah. Aje wannan abu ƙasa. Ka aje wannan. Ba za ka aje ba ne. Zuwa ɗaya kenan. Na zaci rashin kunyar ka ta wuce haka, da haka ke ban umarni in yadda makami. Mu zuba. Ojo, kar kai tunanin za ka mutu cikin sauƙi Ojo. Wallahi, sai na kashe ka.
na ƙara kashe ka, na ƙara kashe ka, na ƙara kashe ka, na ƙara kashe ka, sai na kashe ka har ya kai so 7. Sai na ɗanɗana ma yanda rai yake da zafi a zuciyar ɗan adam. Mara kunya, ni da kai babanka ne wallahi. Baban za a kira na sa a yi ma ba mara kunya. Kuma yanzu ba wai tashi ɗaya zan kashe ka ba, sai na sa yara na takaicin da ke cikin zuciyarsu sun yi laga-laga da kai, sun yi fata-fata da kai, sun wulakanta ka, sun kai ka bakin ruwa, sannan in sa tawuna, in sa uzina, in ɗauke ka kifaye su cinye ka. Banza mara mutunci, yau ga ni ga ka isa kai wani abu da aka yi guys, sai kun yi min raga-raga da shi, kun tabbatar baya motsi, ku ɗaga mun shi ɗora mai darman nan a goshi. Ya Abdul Salam, ba wannan bane enemy din da kake jin haushi? Wannan gayan na ji wannan. Ko ka aje wukan nan ko ka hauka da tafiya daya. Ka aje wukar aka ce. Mara kunyan ƙarya. Da musa takarda ka zo hannu. Yara, yau ga naman da kuka daɗe kuna nema. Akwai sauki a Tubansa! Akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu dan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa. In ka ji kishi ka sha ruwa. Haram, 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 haram. Kai mara kunya, waye a gaban ka?